الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله. lallai muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya bamu damar kasancewa a wannan makaranta mai suna madrasatu Sheikh Ja'far Mahmud Adam wanda take number 60 Shika by Saminaka Street, Zawarawa, Rigasa, Kaduna, Nigeria, a wannan rana ta ranar Litinin wanda ya kasance 23 ga watan Zulqa'ada shekara ta 1444 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 12 ga watan Jun watan 6 shekara ta 2023 miladiya, wanda muke gabatar da karatu a cikin wannan littafi mai albarka Mukhtasaru Ta'alimi Muta'allim Tariqat Ta'allum, wato takaitaccen littafin da yake karantar da ɗalibi na dubban neman ilimi. Allah maɗaukaki mana albarka. Idan ba mu manta ba a baya mun yi karatu game da wato babin da yake karantar da mu ɗalibi ya kasance mai tausayi da kuma nasiha. Idan ya ga wani mummuna zai samu ɗan uwansa to ya faɗakar da shi, yi masa nasiha, ya zanto mai tausayi a rayuwarsa. Allah maɗaukaki ka datar da mu kai mana albarka. Wanda a yau za mu tashi ashafaqatu al-istifadatu afwan, wato babin da zai karantar da mu al-istifada shine babi na amfani. Wani hanyoyi ne ɗalibi zai samu amfani a rayuwar shi, ya samu ilimin kuma ya amfanar da shi. Malam ce tariqul istifadati, hanyar amfanuwa ta ɗalibi a fagen neman iliminsa. Malam ce wa yanbaghi an yakuna talibul ilmi mustafidan fi kulli waqtin hatta yahsula lahu al-fadl. Yana dacewa ga ɗalibin ilimi, ɗalibin da yake neman ilimi ya kasance mustafidan, wato mai amfanuwa fi kulli waqtin a kowane lokaci, hatta yahsula lahu al-fadl, har a ce ya samu wata falala, wani alheri mai ɗimbin yawa. Ka je makaranta ka dawo sai ka ɗauko littafin nan kai bita kai maraja'a domin ya zauna, ko ka jawo wani littafi kai maraja'an shi. Ta iya yiwuwa ka riski wata jumla ko wani kalma wanda baka santa ba, sai ka yi bincike ko ka tambaya, sai ka ƙara amfanuwa da kanka. fa tariqatul istifadati, mala yace hanyar da ake samun amfani an yakuna ma'ahu fi kulli waqtin mahbaratu. Ɗalibin ilimi ko da yaushe a ce yana tare da shi akwai tawada, hatta yaktuba ma yasma'u min al-fawaid, har sai ya zanto ya ji wani kalma ko ya karanta wani abu wanda bai san shi ba, sai ya rubuta shi, nemi ƙarin bayani akan shi. A yau sai mu ce shi ne bayo, shi ne fensiri, shi ne mahbara, ya zanto akwai alƙalami tare da shi. Amma yanzu a yau sai daga yanzu da karatun nan ma da muke a ce kowa ina biyan ka ina fensirinki, sai ka sha mamaki. Wasu za su ce au ashe na mance da shi a gida, au ashe yara na sun ɗauka. A'a, ana so ko da yaushe tare da kai akwai alƙalamin rubutu. Babban ƙila bayan ce haƙiƙa malamai ke cewa man hafiza farra